Kuma na subscribe a YouTube channel mai suna Nishadi 24. Dan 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 ga akuya ga kura dan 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 ga akuya ga kura. Me haka? Wa na kama? Ban gane wa ka kama ba. Wato kin je labarin cewa zan zo in samu ki kawai shine kika biyo ta hanyar bayan gida ba za ki bi ta asalin kofa ba. Ina ruwanka da inda zan bi? Nan ana bi hanyar nan ne. Inda ba a bi za a yi kofa ta nan ne? Amma tun babanmu yana rayuwa ya hana mu bin nan ai. To, naji, sai me? Daman ta nan kike lallaba kina tafiya ɗakin samarinki. Sweet! Na je din ina ruwanka? Hawa, shi yasa kullun da yamma sai ga babula ya lallabo. Ashe kun haɗa baki da shi. Au, iya shi kawai kake gani? Da babulaye da gemu mai tumbi. Sweet! Da Umar Kasfa. Da Korto SK Mafia. Me ya faru dan Allah sauri nake zan fita. Yanzu ba wani roƙon ki dan yi ban ga miki. Wannan ya ce ki je, mu je. Waye? Kawo dan guntu. In je in yi mai me? Ba na tambaye ki wa kin ce in na isan jan gamar har kin ce marma dan dogo to wallahi na gamar. Kawai yanzu ki shirya mu je. Tunda ke da yanzu kin zama yar ka za samu kaki dangi. Yanzu karana ka kai? Ai dama ba kin ce ba ki a tsoron shi ba kuma wallahi duk abin da kika faɗa na je na faɗa mar. Saboda na hana ka kuɗi? Mana abin duniya zai raba ki da danginki. Kin samu duniya kawai naki gudun lahiranki. Yanzu dai so kake mu je saboda in baka kuɗi. Kawai ki don mu je Allah. Saboda kuɗi ne dai ko? Mana. Yanzu babu kuɗi a hannuna sai dan baka ATM ɗina. Amma ba ran shiga POS ba saboda kuɗin POS ba sa jima sigari kamar karan sigari. Ni da koma ina zaka je kawai dai ka dawo mu da ATM ɗina lafiya kuma ka cire iya kuɗin da ka ce zaka cire. Ba wani ɗalaye. Nawa ne a cikin bankin? Ina ruwanka da nawa ne? Kawai kai dai kawai ka cire iya kuɗin da kake so. In cire ko nawa ne kawai nake so? Kamar ya ka cire ko nawa ne? Nawa ne ma kuɗin da kake bukata na gyara? To dama ranar nan ba na ce miki ko nawa ne ma haddasa wannan duka dai 50,000 ne. 50,000? Ya mana. Kai, gaskiya ba zan iya baka 50,000 ba. Kai ba kyauta bane da ki bani. Lalla, in na tashi dawo miki ma har dan iya ƙara miki ma akai. Ni yanzu na zama dan a caba ne fa. Kai ne zaka karo mu akan 50,000 din? Mana, in na fita ne a caba na yi kasuwa. Tom, ni dai da in je wajen shi dai gwada dai in baka kuɗin. Kuma zaka dawo min da kayana. Ba matsala. Mafi mishkila haza. Gashi. Kin canja maballen sirrin ne? Ka ma sani kenan. Ban sani wa, nan tambaya ne. Wallahi tallahi ka dawo min da kuɗi na. Ka dawo min da ATM ɗina. Shikenan.